shi kai wani alƙalin ne wani shari'a wallahi shi yake ne bai da kuwa to da aka ji aka yi wannan labari ne bacci ba wallahi ne bacci ba ko sai gari ya waye kotu ta cika aka zo kotu ya ce ina masu shari'a aka ce ga suna waye mai shari'a ta farko aka ce wannan ne ya ce ni ne mai rago idan balarabar kawai ba zai iya haƙura ka san balarabar yake musanta kuwa na ƙauye kuma ya ce ni ne rakumi na bata wannan ya ce min makawo ne wannan ya ce min gurgu ne wannan ya ce kakkin bindi kuma da haka rakumi na yake alƙali ya ce ina wanda ya ce makawo ido da ya gare ce gani nan ya ce ya fi gane rakumi su ido da ya gare shi ya ce ni na gaya mai yan uwana kuma ka fito mana lura da hanya da kuma dawo kan mata sai da ɗauki wani rakumi ya yi kiwo a hanya dabrin da zai tambaye mu to ina da ilimi akan rakumi da mun yi kiwo rakumi inda shi abdullahi na farko ya ce rakumi baya kama abin da bai gani idan da dan Allah ya bashi yana gani hada da dare ya ce sai abin da ya gani yake kama a bakinsa dan yana cin ɗaya ya ce to idan bai ga abu ba to ɓarin da yake ci to sai na ga duk gefe da yake ci baya cin gefe guda sai na gane idanunsa ɗaya abin da sai ya tambaye mai rakumi ya ce tsakanin Allah haka rakumi ke cin abinci ya ce haka yake ya ce to kuma gefe alƙalin da sai ya ce to an kawo musiba ya ce sai na biyu kai ka ce gurgu ne ya ce ina kallon saura kuma ne a hanya don kada mu bata sai na ga inda kafa hudu inda kafa hudu inda kafa hudu sai na ga kafa daya ko dai tana da matsala ko kuma Allah ya yi ta wato bata kai tsawon sauran ba dan Allah na wannan sai ta bai shi ce haka rabon kai ce wallahi sai yake yace amma ni ba ban ga ku ba ka ga wannan sai ya tambayi dayan ina Abdullahi na karshe ce gani ya aka gane da kuma sai cikin bindi gare shi yace idan rakumi ya ci ya koshi yana kashi yana tafiya to yana kada bindin sai ya waka hadama ya waka amma idan yana da matsala a bindinsa sai kashin ya tafi straight ce wannan kashin na tuhu ba mu kaki a gefe ya ce malam haka rafin kai ke wallahi kai ke ce to kai hakuri kawai ka je ka neman kuma ku sagara ya ce to na dawo kan jiya da daddare an kawo kare a nama wani daga cikin ku ya ce wallahi naman kare da hanyar rasuwa waye faɗa ya miƙe ya ce a sunan ka ce abdullahi ka ga kuma abokan shari'a su shi ya dawo saboda yana da fusata ya ce to me shari'a ku ya faɗa musu ga babanmu ya ce kazawa da kazawa da kazawa ya ce to bari ka tambaya ba kai ka ce kare naman kare ce ya ce ina da ilimi ne a bambancin naman kare da naman dabba gida ya ce naman kare tsoka ce take rufe kitse amma naman dabba akwai ko tinkiya kitse ne ke rufe tsoka ana kawo wani kaza ya ce na san naman kare ne mamaki ne saboda na ga ana girma maka ya za ka ba naman kare sai ce a kira ku aka kira da kula da harkar abinci a gaban kotu ce ka duba girman Allah ka faɗi nama mai taimasa ya ce wallahi ranka ne da ka yi haƙuri kare da ce sun dame maka yi kariya ce aka ce ce to kuma daga cikin kuma an kawo gurasa wani ya ce wai mai ciki ce ta yi ya ce ni ne ya sunan ka ce Abdullahi aka yi gane mai ciki ce ya ce na gurasa ne wani wurin ɗanya wani wurin ya sai na gane wacce take gasa gurasa tana zaune hannunta baya kawa kuma tana jin tsoron wuta ta kan gasa aka kira mai lura wa ya kawo gurasa cewa ne wace ce gurasa aka ce ta haihu da asuba alƙali ya ce to bala'i ya zo kai ne kai ɗayan sai ka ce kai ba kai mamaki ba ni ɗin ma da zama ku shari'a ne shege ne wanda ba ya aka gani ba da uba ya sunan ka ce sunana Abdullahi ya ce abin da ya sa na gane ba ka da uba da muka zo ka sa kai mu ɗaki na tafi bayi zan tsuguna in yi misali sai ka kira yaron kana cewa ya je ya koyi biyo maka sirrin to ni kuma a ilimin da nake da shi in mutum shege ne bai da uba ba shi da wani aiki sai ya zo ke laifin mutane amma duk mai uba ya shiga tunda laifin sa ne so ke gyara na shi ya shiru ne bashi da kuka ci kujira ne ya shiga gida wajen tsohuwarsa sai tsohuwar ta gaishe na kuka tun tana rainan shi bata san ne yana kuka ba sai rai kukan me yake sai ba ta labari sai ta ce abin da ke gudu ba ta ce nan garin asalin garin nan wallahi ba garin ku bane ta ce mahaifiyarka ce ta cikin gari ne haka mahaifiyarka ita ce ta ta baki na sai da gonakin mu na dawo da karfa ma asiri kada a ce ba shege hatta yaran garin na ilimi ne Allah ya dauka kan kowa daga garin nan saboda ilimi ba wanda ilimi bai kai shi matsayi ta ce amma ka haɗu jarabawa yau ka haɗu da ta ce me yace maka yace ni shege ne saboda kaza da kaza ta ce to ni ne da kawo ka nan garin na dole ne haife ka dan rufa maka asiri amma tabbas shi yaron nan da ya gaya maka cewar kai ba ka da uba haka aka haife ka to shi ne ma bai da gado wajen ubansa don ba wanda sai shege ka tafi gaya duk da biya ɗan ana haka yake idan gani mutum na zargin mutane
to bai da kirki. Ina mana nasiha ba zan to daga cikin mutane da muke kiyaye abin da zan faɗa dan Allah ne ba mu littafi makarantar da shari'a. Mai iyaye kyautata musu ya lallaba da su ya raba da su lafiya in yana son hadin Allah lafiya. In kana son kwanciyar hankali da jin daɗi ka kyautata ma iyayenka. Ka mutunta waɗanda Allah ya mutunta, duk wanda ka wulakata ba za ka kasantar da wanda Allah ya ɗaga shi. Mu yi haƙuri da juna, mai ma ƙasar mu addu'a, mai ma iyayen mu addu'a, mai ma ƴaƴan mu addu'a, mai haƙuri da matan mu. Mun tattauna mun so mai magana akan ɗabi'an mata, to amma da yake ba darasin da malami ne ya bani muke. Sai dai malam kashi na gaba Allah ya kai mu ba goren sallah ba sai ka bada sai mu zo ne, amma kaga to dole za a ware su ne guda dan ka san kuma kashi matsala. A mai mata ɗaya yi abokin goro ne shi, ka san akwai bambanci tsakanin goro da tuzuru ko su tuzuru ga bashin data ga bashin indomi ga alhaji za ta huta masallaci ga kai ai Allah ya tausaya tuzuri Allah ya aure da sai su mallam Ibrahim masu mata ɗaya ya yi magana ya ce ina ruwan kanar ce in ka kuma ta zuma mamani Allah ya mawa albarka mana Allah ya saka da ake yadda muka haɗa da Allah ka haɗa mu gidan aljanna abin da faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa malami ba zan musu tambaya ba sai dai za ka yi ta'aliki ka ta'aliki din da nan kai ta'aliki duk inda ka san akwai matsala ka gyara wurin kawai amma ni ba zan amsa tambaya a gaban su malam tun mai damuwa a cikin Allah ya biya masa bukata Allah ya yi masa damuwa mai neman biyan bukata Allah ya biya masa bukata wannan gari Allah ya kara masa albarka Allah ya kara ɗaukaka darajar wannan gari ubangiji duk wanda ya zo garin da san zama na alheri Allah ka bashi da zama wanda ya zo garin da fitina Allah ka kore shi muna roƙon ka ya ubangiji Allah ya faranta mana rai ka yafe mu iyayen mu yadda suka mutunta musu ke gudu mazanta mutanen arziki Allah kada ka tona musu asiri da tashin alkiyama Allah laifukan da suke maka Allah ka yafe musu Allah ya uwan da iyayen mu da masu lafiya Allah ka ba su lafiya waɗanda ba su da aikin yi Allah ka ba su masu fama da rishi ubangiji kai mai wadata Allah ka musu arziki masu arzikin ubangiji Allah ka ba su arziki ka ba su wadatar zuci Allah ya kafa da muka haifa Allah ka yi musu albarka wannan majalisa da ta gayyace ni ubangiji Allah ya saka musu da alheri malami na Allah ya saka musu da alheri ka san shi malam da yake ya fi yawan iyali kuma ya girme mu yakan ba mu shawarwari masu yawa sosai malam Bashir in Allah ya so da kaga malam Bashir na cewa zan gayyato ka da larabci ma kwanaki idan magana ni na kasa gane larabci ne turanci ne sabu so bene ne na ce to shi ke kai da nace to gashi mana ya kawo ina roƙa muku Allah ya saka muku da alheri mai mata ɗaya yana jin tsoron kara Allah ya ba su zama lafiya mai mata biyu in yana son ya kara Allah ya buɗe arziki mai mata uku in yana son ya cike koba Allah ya ƙara yawan arziki mata ko take jin tsoron kishi Allah ya mata gaba dan da yawa ba su son kishi yayin shi yasa shi kuma da hankalin da ya tashi wanda su zauna lafiya to Allah ka ba mu abin da zamu Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe abin da ba da ne Allah ka ba mu da dasa inda ne kuskure ina roƙon Allah ya bani kun gyara ka kuma zuwa gare ka sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi tayyibin tahirin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ani alaikum salam wa rahmatullah. Muna ma malam godiya Allah ya saka wa malamin da alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala wannan nasiha da malamin mana mai tsada wanda take tukton bayin zahabi da husniha wa jamaliha. Muna roƙon Allah ya sa mashi a kwanan awansa da ranar tashin kiyama. Allah kuma ta'ala ya yi rayuwarsa albarka da shi da iyalinsa baki daya. Zan so kisan da ya kawo mana da ƙarshe kar mu manta da ita. Wato yana da kyau mutum ya gane akwai abubuwa da suke faruwa a rayuwa ya zama kwakwalwarka tana amfani ba ko ba ta amfani ba. Abu Safiya Allah ya kara mashi yadda. Insha Allah ya kara mai yadda. A ƙarshen rayuwarsa idansa guda ɗaya ya makanci. Abin da ya faru kuwa mun san yadda ya nuna adawa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kafin musuluncinsa da ya musulunta kuma ya kyautata musuluncinsa kuma da aka je yaƙi an je yaƙi bayan rasuwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin sayyidina Abubakar Siddiq da aka je ana yaƙi
bala'i ya juyo zai gudu. To akwai matarsa Hindu yar Abu Sufyan, a Hindu matan Abu Sufyan din, mahaifiyar Muawiya, da ta ga zai gudu ta dauko doruna ta bugi doke shi, ta ce ka manta da duk abin da kai wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga dama ka samu na ka goge abin da ya faru baya, ka je ka nemi shahada. Matarsa ce fa, inda za ka gane cewa duk mai nufinka da alkhairi kullum fata yake ka shiga aljanna. Ya juya, da ya juya a wannan yakin ne idan nasa guda daya ya makance. Muna roƙon Allah ta'ala ya daɗin daraja gare shi. To abin da nake so ya nuna mana, da aka zo lokacin sun ka zare tsakanin shi da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ya zo ya ɗauki kashin dawaki na garin Makka ko na garin Madina, da ya ɗauki kashin da ya duba ya kalla, ya ce wannan daga gani kashin dabbobin wato dawakin garin Madina ne. Kaga kashi fa ya ɗauka, ya za a ce misali ka ɗauki kashin saniyar nan garin ka bambance ta da kashin saniyar Kano da na Kaduna da na ina ne, me ke amfani da wannan? Suka ce idan maruka lahu fikratun ko wa fi kulli shay'in lahu ibra. Suka ce kuma al-burru bil isharati yufhamu wa qabdu yudra. Duk mai hankali akwai abubuwan da ya kamata ka rika lura a rayuwarka. Musulunci yana da nashi sakafa, Yahudawa suna da nasu sakafa, to mu kuma sakafar mu ta musulunci shine ake so mu tutiya da shi, ko nuna musulunci shine gatan mu, shine kuma abin alfaharin mu, abin da ya kamata mu lura da kina. Amma bari ku dauki misali, bayan ku kalli Saddauna da yake zuwa Ingila, a yaya yake zuwa, da yake zuwa Amerika yake zuwa, shi ta fawa balewa a yake zuwa da rawaninsu ko, to sakafa ce ta musulunci. Ba daidai ba ne kana matashi, Allah ya maka gata, Allah ya maka ni'ima ta musulunci, ya zama kana tunanin yadda wani yake aski wanda ba musulmi ba shi yake burge ka, ka ɗauko sakafin wani da ba naka ba. Ku kalli shimfiɗin da malam ya mana na ni'ima da musulunci Allah ya mana. Ba ka da abin da za ka ce ma Allah sai ka gode yau idan Allah ta'ala ya halice ka a musulmi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kaga Allah ya ce ya cika mana ni'imar shine musulunci, ya kuma yarda mana musulunci ya zama shine addinin. Annabi Ibrahim da ya zo rasuwa wasiya ya ma ƴaƴansa kasu bauta ma kowa sai Allah, kuma kasu yadda su mutu sai suna musulmai. Duk wannan ana son a gane da an ga musulmi, an gane musulmi. Kila ana gane magana nake na. Kuma ku kalli Annabi Yusuf, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace Allah ya ba Annabi Yusuf rabin kyau na duniya, yace ni kuma Allah ya bani kyan duniya baki daya. Ba taba kyakkyawa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi sa idan ka kalle shi ba ka san ka kawar da fuskarka. Sahabi Jabir ya ce idan na kalli manzon Allah ban san kawar da fuskara, saboda kyawun da Allah ta'ala ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kyawun duniya baki daya Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Yusuf annabi ne, babansa annabi ne, kuma kakansa annabi ne, kuma Allah ya bashi mulki, ya bashi fassara mafarki. Amma da ya zo a ƙarshen rayuwarsa zai rasu, me yake cewa rabbi kada taitani min al-mulk وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض وأنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما سيتمني والحقني بالصالحين. nan kai haduwanka a cikin na a matsayinka na musulmi, wallahi ka gode ma Allah, kana kan fuffuke ne na mala'ikun Allah, kuma Allah ta'ala zai ambace ka cikin wa'inda yake ambata a sama al'arshi. To ka rika jin kai musulunci yayi maka gata, yayi maka ni'ima, ba ka sha'awar duk wani abu na arni, wani sakafa nashi, wayewa nashi, naka sakafar ita ya kamata ya koya. Kila an gane wannan magana da ku kalli yadda ta fawa balewa a America, yadda yake turanci, yayi turanci nan da shigansu ne ko da shiga na musulunci, da wani shiga yayi. To ba ka da dalilin za ka rika kyaman wai kai shiganka na musulunci kana kyamansa, ba daidai bane wannan. Na sauka a filin jirgin sama na Heathrow da ke London,
na sa kaftani na haka da hulana da na zo to akwai waɗansu haka da yawa da ka gansu kawai ka san inda suke a nan ƙasan iyamurai ne. To da na zo na bilayi sai wata 'yar sanda da ce man no bracket sun program ta ce man koma can gurin. Allah na ji turanci suka ke. Da na koma can bangaren wallahi suna da layi yanayin shigan da na yi wallahi ina gaya maka wa minti 5 wani wuce, amma ina gaya maka da na fita na tsaya in ga lokacin fito wallahi har na gaji na wuce awa 2 ba su fito ba na wuce. To ka bar rena ni'imar da Allah ya maka. Sayyidina Umar ya ce mu mutane ne kaskantattu, ya ce musulunci ne ya ɗaukaka mai nagarta mu. Ya ce duk yayin da mutum ya nemi ɗaukaka ba ta musulunci ba zai wulaƙanta. Ya ce inna dina man akhadahu, ya ce sata. To duk wannan kulura malam magana da yake kaiwa yake ko mana shine bayan Allah mu gode ma ni'imar da Allah ya mana musulunci. Muna roƙon Allah ka ɗauki mu muna musulunci. Allah kuma ka gafarta wa mahaifanmu, Allah ka gafarta wa malamanmu. Malam yi magana kan tauhidi ba zan magana kai ba. Tauhidi shi ke haɗa kan duniya baki ɗaya kuma shi ne gata. Di yayin da karatun da ba akwai da tauhidi to wasan kwaikwayo ake yi. Domin awwalu ma yajibu alal mukallaf ya ce mene? Dole ne sai an magana imani, sai an magana tauhidi. Wai a ce tauhidi zai zama kan kaza, kowa ya rike ra'ayin shi, kowa ya rike ra'ayin shi. Irin wannan ne ba ke kawo mana iskancin nan ba ku yaƙuri da kalmantawa. Wai ake ce mana ba bambancin addini. Wai sai a ce musulmi wai da kai da kirista duk lalibe kuke yi. Kun yadda lalibe kuke yi? Ya za a ce lalibe muke wai duk ubangiji ɗaya muke bauta ma? Wannan ƙarya ne ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi ne ake kawo mana wannan wai a haɗa kan wai musulmai baki ɗaya a ji kaza sai suka ƙirƙiro wani yare wai humanity. Wai a kalli mutum kawai ko me ya faru kawai a kalli humanity kar a kalli addini shi. To ba gaskiya bane. In ma kana zuwa makaranta babu karatun tauhidi ka sa, domin duk babban abin da annabawa suka fara dawa kai shine tauhidi. Wala kada ba asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taghut. Da tauhidi shine kashin baya. Allah ya saka da alkhairi. Kuma malam ya mana bayani akan rayuwa, ya mana bayani akan biyayya ga iyaye. Biyayya ga iyaye. Zan kuma wajen kafiya. Zan ba malam minti 3 kwal ya dan tuna mana wata kissa a takaice a gurguje akan wani abu da ya faru da wani yaro wanda baban shi ya hana shi zama a wani waje na yan wiwi, da kuma bayanin wani zamanin Muawiya dan Abu Sufyan da wani ya je kwakulo wani abu a cikin kabari hannun shi ne mai kone. Shin duk wannan mai haifar da shi? Saboda akwai yara da suke ganin daidai suke da iyayensu, yaro bai ganin iyayensa sun isa. To ba ma iyayenka ba, duk wanda ya girme ka da rana ɗaya wajibi ne ka girmama shi. Haka musulunci ya ce. To da ka malam a takaice a gurguje. To ni da hannun da ba amma tun da umarni ne sai ba mu mata. Allah ya saka da alheri. Wato wannan labarin da zan bayar malam ya ji lokacin da na ambace shi. Ko a gidan rediyo ko a wani wuri da ba. Kuma zan kuma mai da sai dai malam kafin ka faɗa kafin ku so da wani da tana mai mata. Akwai wani aminu ya san ka kuma su ne kaje amma ya rasu Allah ya sa mu haɗu da shi a gidan wannan shirin. An yi karatu irin wannan bayan wata ba bayan isha'i da koma gida a shirin da ba za su bayi da shi. To ɗabi'a shi da gida ya kan zama da iyalin su ta aboki ya kalli labarai da ake karfe 9 zuwa 10 sai kwanta. Ranar da ya je sai ciwon ajali ya gama cin abin da shi. Sai ce da mata ki ya haƙuri don Allah idan karfe 10 ta yi kada labaran nan kuma shi mutane da zan kwanta sai kuma su bai. To shi duk lokacin da zai kwanta ya kan sa Qur'ani cikin wayarsa ya sa kaɗan ya aje shi a gefe. Wallahi ban taɓa ce tunda ta aure tsawon shekara 21 ban taɓa jin an yi kiran sallar asubahi da farko ba ta jin mutum shi a bayan ko tana ɗaki shi ko ba ta ɗaki shi ta ce sai da an yi sallama a masallaci. To a ran zai ce ɗaya da aka yi wani jikin da shi ba da sai ta so ɗaki sai ta ce Qur'ani yana yin karatu. Qur'ani har ya shigo suratun su ba surat da malayin karatu. Amma ga shi ya rasu da kwanci. Ta ce kamar zai shi magana. Na taɓa sai na gane ya mara su da wuri. Amma Qur'anin yana ta ya zo tun daga bakar aka da wuri. Ta ce sai ta da ya mijin nan na ya rasu. Tana haɗa sufofin shi da ɗabi'un shi da ya saba da abubuwan da ke yi. Malam akwai wani yaro ɗan nan Zaria da suka taso daga kawo
za su tafi wannan zariya suka yi haɗarin mota ana aikin hanya a nan jikin jaji wallahi motar ta kwace ta je ta doki katangar sojojin a lokacin da ya rasu iya ne a kunnensa waya suna jikinsa ya rasu amma a lokacin yana kallon rufin a mota ya zauna a baya ya samu kujerar ƙarshe ya lambashe a shi a lokacin zai mutu to kada gudun na aikin alheri na ne isar da mana yace ambata mana muna da kwamiti na matasa da muke ziyara zuwa gidajen yari kowa yana da shi akwai su a nan garin ana zuwa gidajen yari kwamitin da'awa don gage shugaban da'awa yana tare da mu akwai zuwa asibiti da wurare to sai muka je gidan yari babban gidan yari da ke plateau jos kenan to da damuna irin haka muka karanta musu wa'azi muka yi musu bayani sai suka faɗa mana bukatunsu shine inda suke yin sallah ruwa na zuba don Allah suna roƙon mu taimaka mu rufe musu muka ce to za mu yi kokari sai muka je muka gaya wa wani ƙungiya sai ta ba da estimate aka fitar da komai wanda da muka yi musu wannan suna farin ciki an gama wa'azi sai aka ce ina limamin masallaci sai aka ce gashi limamin ɗan firisi sai aka ce ka tashi ka rufe tare da addu'a sai ce don Allah ba shi da mai wata kalma zuwa ga masu wa'azi don Allah a ba shi da mai wannan kalma zuwa ga masu wa'azi sannan ya addu'a aka ce an ba shi ya ce to don Allah idan kun je wajen wa'azi ku gaya mai ɗaya kowane ɗaya mahaifinsa ya bi iyaye su yana son gaba da duniya da ya ce kuma iyaye su yi haƙuri da ƴaƴa kada su musu baki duk abin da suka faɗa Allah zai karɓa musu hukunci da shi ya ce abin da ya kawo ni gidan yari yau shekara ta 24 ya ce sai daga bayan ya mun da ban ma san garin da ke ba ya ce mahaifina ni mutumin jihar Taraba asalin yare ne ba Fulatani ne ya ce lokacin ana shan mandula irin taba da irin bayan da ake sha a lokacin ya ce mahaifina ya samu rana na yawan aure mahaifiyata kuma ta rasu sai ya kira ni sai da zo na zauna a gaban abokansa sai ya ce mun an ce kana zuwa daba wurin da ake shaye-shaye nan to ban sani ba kana sha ko ba ka sha wani kajin gaya maka idan na kuma jin kaji wurin zan bata maka shi ya ce sai na ɗora kai na girman kai don me yasa ba zai faɗa ga gaban abokansa kaga duk lokacin da ka saka da babban bane mahaifinka bai gaya maka ai ba mahaifinka ba ko malamin ka yi maka wannan faɗa ai bai kamata ko yayan ka yi maka wannan faɗa ya kamata ka ɗauki nasiha ne ya ce sai na yi kushi sai na daina zuwa kwana biyu sai na ci gaba da zuwa ya ce sai aka yi maka kushi sai na kuma zuwa sai mahaifina ya kuma kira na ya ce yanzu ka yi aure ya kamata ka bari ka hankalin ina tabbatar maka da cewa idan ka kuma zuwa wurin da abin da ya same ka wallahi ke gada kuma kanka ba zan shiga harkar ka ba ya ce ka san hali na in ba ya ce da abin da ya same ka a wurin nan idan ka ce da abin da ya same ka kan ma ka ne gini ba zan zo ya ce to ina ganin ba wani abin da samu ya ce na kai wata biyu ban je wurin ba dan nan kawai sai shi dan ya zaga na yan ta baya sai ni ce masu zuwa su gaya ba na je wurin bari mu ta bayan tsallakawa dungulin nan da ake shaye-shaye ya ce ina tsallakawa wurin na kama bulo na haura sai ta da an yanka mutum kuma ga wuga a wurin gajini na fita kuma mutum rashi bai fita ba yana a wannan wasu abokansu ne suka yi gaddama suka yanka ɗaya daga cikinsu ya ce lokacin da tsallako daga wurin lokacin 'yan sanda suke gani na sarka mana ya ce babu kowa sai ni kuma sai da babana ya ce mu kada in kuma zuwa wurin nan kuma idan na je da abin da ya faru da ni ne ta ya ce aka kai ni kotu ta yi min ɗauri alƙali a jalabu ya ce aka taho da ni nan ya ce to bari ku jin gaya muku abin da ya bana tsoro ya ce ni dama na ci da rai in an ce an man ɗaure rai da rai na san mahaifi na kan shekarar duk kuma zai gudu da nake ba saboda ya mun kafin ya so ya ce na tafi na ban matata da ciki mata ta haihu haɗata ta kai tsawon shekara 20 to matata bayan an ɗaure ni bata san inda nake ba daga baya suka samu labari ta zo ta roƙi arziki aka ba ta ce zan nema ta ce za ta nuna min takarda da kotu ta raba aure za ta je ta aurenta ta ɗauki yaro na ta danka shi a hannun yan uwa yarinya ta ɗauki yarinya ta da aka na haifa ta danka shi ta zo ta gaya min ya ce to a ranka ta zo ta same ni ta gaya min ta yi da na sani ta ce ta nana ta mun
tun da ka san halin babanka in wani abu ya same ka kaje sai ba taɓa kawo wani abu ka ce to ni na gaya maka kotu ta raba auren mazan jami'in aure dan ka cuce da ka zalunce ni ka kuma na kai ma 'yan uwanka ka takardar saki kuma na zo mu baka labarin cewa mahaifinka Allah ya mai mutuwa makon da ya gabata balantana ma ka fito ka ce kana neman yi maka gaba ka neman ya yafe maka ya ce to tun daga nan sai da bin daɗin duniya daga nan sai na gane ba abin da ya kamata in yi ne ta tsakanin Allah sai ne ci gaba da baya ya ce to yau ku ba na roƙon ku bane don ku kani ko a fitar da ne gidan yari in ma na fita gidan yari ba shi da wani amfani yanzu ba san kuma da jin yari ya ce to yau shekara 5 ko ya ce ya da na haifa ta zo ta same ni da ni za ta yi aure ya ce da ka ganta ya ce ba sai ka tambaya ba ni na san ni na haife ta saboda kamar dan cikin magabata kamar su abu da shi da abu da da sai bane Allah ya wata halitta mafi yawanci ƴaƴa mata sun fi kama da baban su ba duka ba mafi yawanci ƴaƴa maza sun fi kama da iyayen su mata ba duka ba yace ina kallon idan na sani ne ce nayi kuka na dauki sai da ne rashin lafiya sai da aka yi na asibiti ba yace yarinya tana kuka tace sai dai baba ka cuce ni domin akwai wanda yazo zai aure ni wanda na fi so sai ya gaya min yace ubana yayi kisan kai na can an mai daure rai da rai ta ce wannan abin da ka ja mana magana ka tuce ne ya ce sai na ji kamar ba saboda bakin ciki ya ce to amma ni ba da so nake fitar da ne ba ku yi min addu'a ubangiji ya tausaya min addu'a da shi sannan kuma ku roƙi iyaye kada su bayan su baki amma ku gaba yaya wallahi duk mai son ya fada cikin masifa ta saba wa iyayensa duk mai son ya tsira to idan iyaye suka yi mai nasiha to ya tsira a nan wani ya kamata da zaka kasa wani dare yayi shi malam za mu dauki wannan darasin a gaba in Allah ya so ya da wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh malam Allah ya saka da alkhairi nan muka zo karshen wannan zama muna roƙon Allah ta'ala ya saka mu duk wanda ya zo wannan guri da alkhairi kuma Allah ta'ala ya hada mu a cikin tattaunawar su baki da malam Allah ya saka da amin shehi na amin shehi amin shehi Allah ya saka zan yi ga magodiya ga yawa alamun ga shige mu sakon wa shugaban kungiya ne zana baki da malam Husaini Allah ya kare shi da lafiya kuma Allah ya kare shi amin ga shugaban mu malam kuma Imam Kamil Salatun ga shi nan tare da mu wanda yake shine shugaban wannan zama baki daya ga kuma adaran mashin gefe wanda yake shine na malam banga malam katon da kiliya kuma mashin gefe ya zauna ga kuma malam Bashir Sani Allah ya saka masa da alkhairi baki daya zan yi ga Allah rabba kamar Allah rabba kamar da baki shi ba da shi bai tsira malam bismillah haruna akhi ya hukuni da Allah na yi ta kokarin fadi dan na so aika da a gaya mashi cewa muna da masu ko ya yi da wakili to na sako ya ishe shi yana can baya ya zo da wani majalisar mu na giwa yamma muke kuma giwa da muna roƙon Allah ta'ala ya karfafe shi kuma Allah ya yi jagora cikin majalisar mu yaje Allah ya sa mashi hannuwa cikin al'amuran shi Allah ya tafi shi amin wannan alƙawarin ciki da ce ana haka addini ya